Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel nan mai albarka Usainul Kairi Tech. A wannan bidiyo za mu yi bayani akan colors, ma'ana kala, kaloli kenan, colors, kaloli. Za mu yi bayani a kansa, yadda za ka sawa rubutunka kala da kuma yadda za ka sawa shi kansa rubutun ka canja masa background kala. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe. Idan kuma baka mana liking ba akan bidiyon nan, ka yi mana liking a kansa, hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. Mu shiga cikin bidiyon. Wannan shine bidiyon da muka yi da ya gabata akan comment, yadda ake yin sa da kuma yadda ake amfani da shi. Da haka yanzu bari mu share shi mu goge shi, mu rufe babinsa, sai mu danna backspace. Yanzu kamar yadda kuke gani mun goge shi, kuma za mu fara yin bayani akan kalo. Ya ake sawa rubutu kalo? Bari na save, sai kuma in koma cikin page ɗina kamar haka. Za ku ga Usainul Kairi Tech nan, amma ba shi da kalo, black kalo ne kawai. Wannan kuma default kalo ne, wanda kowane rubutu idan kai a cikin HTML kawai zai zo maka ne a baki. Zai zo a baki, kai za ka canja masa kala. Idan kuma background ne zai zo a fari, shi ma kai ne za ka canja masa kala. Kamar yadda na canja wannan shafin green kala, na mai da shi green kala daga white color. Da haka yanzu kai tsaye za mu zo mu canja Usainul Kairi Tech na farko, mu canja masa kala. Yadda za ka yi, a baya mun yi bidiyo akan style, sai ka zo kai applying ɗin wannan formula ta style, wadda take kasancewa kamar haka. Style is equal to, sai double quotation mark, sai ka rubuta sunan kalo kamar haka. Idan ka rubuta kalo kamar haka, ma'ana kalar da kake so ka sa, sai ka rubuta kalo haka, yawwa, sai kai colon. Bayan ka rubuta kalo, za ka zo ka rubuta colon, za ka rubuta alamar colon, sai kuma ka rubuta sunan kalo ɗin da kake so. Ina so ya kasance blue, na so ya kasance blue. To a ƙarshe kuma sai ka yi quotation mark. Ok, ba quotation mark ba, a ƙarshen kalo ɗin da ka sa kamar haka, sai kuma ka zo ka yi wannan alamar. Bayan ka gama sai kai haka, kai save, kai save. Bari mu koma, bari mu refresh. Me ya faru? Rubutunmu ya tashi daga black ya koma blue. Yanzu idan ina so ya koma white, fari kenan, sai in zo nan gurin in goge wannan kalo din, ya rubuta white, sai na koma ne refresh. Me ya faru? Ya koma white kamar yadda na bukata, ya koma white. Ta wannan hanya za ka yi amfani ka sarrafa rubutunka, ka bashi kalo ɗin da ka ga dama, ka bashi kalo ɗin da kake so, daidai da yanayin yadda kake son website ɗinka ya haɗu, ya kasance mai kyau, ya zama abin sha'awa. Usainul Kairi Tech na farko mun bashi kala ta fari, shi kuma wannan na biyun shi ma bari mu canja masa kala. Bari mu canja masa kala, sai mu apply na formula mu ta style is equal to double quote, sai mu rubuta kalo kamar haka. Mu rubuta kalo, sai kuma colon, sai mu rubuta sunan kalo ɗin. Kalo ɗin da muke bukata mu ba wannan rubutu, bari mu ba shi red, ja kenan, sai mu save. Don muka yi save kamar haka, yawwa, kun ga rubutun ya koma ja. Ta wannan hanya ake amfani wajen canjawa rubutu kala. Sai kuma kamar yadda na ce muku, za mu nuna yadda za ka canjawa shi kansa rubutun background ɗinsa. Idan kuka duba, rubutun namu fari ne, amma kuma background ɗin rubutun green ne. Idan muna so mu canja wannan background ɗin na rubutu, abu mafi sauƙi shine
bari in ƙirƙiri wani paragraph ɗin kamar haka. Bari in ƙirƙiri wani paragraph ɗin a sama. P-tag. A nan zan sanya rubutuna da nake buƙata ya kasance a cikin paragraph ɗina. Gashi. Bari na save ɗinsa ku ga yadda zai zama. Idan na saving ɗinsa kamar haka, za ku ga rubutun gashi nan ya kasance gashi baƙi, gashi ba shi da background color. Yanzu idan ina so in sa masa kala kuma in sa masa background, abu mafi sauƙi shine sai in zo haka cikin P ɗin nan, tunda shi ne paragraph ɗina, shi nake son ya canja, sai in rubuta style is equal to double column, sai rubuta background color, sai na rubuta masa color ɗin da nake so ya kasance. Bari in bashi white background saboda ga fari ga baki abin yayi kyau, ko kuma bari in bashi white smoke, shi ma dai shigen farin ne amma dai bai kai fari tas ba, da haka na sa shi a white smoke. Yanzu let I run the code. Me kuka gani yayi? Background ɗinsa ya canja ya koma white smoke. Saɓanin waɗannan duk background ɗin su green ne, shi kuma na canja masa background. Ta wannan hanya za ka sawa rubutunka background ko kuma pejinka background da duk wani guri da kake buƙatar wani element da kake so ka canja masa background, za ka yi amfani da wannan hanya ba tare da an samu damuwa ba. Amma ka tabbatar ka bi ka'idar yadda style ɗin nan yake. Za ka rubuta style is equal to, sai double quotes, sai colon, sai sunan kalo ɗin, sai kuma comma, sai kuma ka rufe tag ɗin naka na tag kenan. Idan kuma da H1 ka yi amfani ko dai wani tag ka yi amfani, shi ma ka tabbatar bayan ka buɗe shi ka rufe shi. Idan ka gwada ka fuskanci wani issue irin ka ga bai ba, to lallai akwai wani abu da baka yi wanda ne haka ba, sai ka koma cikin bidiyon ka ƙara kalla, ka ƙara dubawa, kana ƙara karanta code ɗinka, za ka tabbatar da inda gyaran ka yake. Akwai abin da yake faruwa duk lokacin da kake programming, ma'ana kake rubuta code. Lokacin da kake rubuta code, idan kai running ɗinsa ka samu issue ya ƙi yayi, ba gogewa ake ba, komawa ake a ƙara karanta code ɗin, ka karanta shi tsaf. Kana cikin karantawa za ka gano kuskurenka, kawai sai ka gyara. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like. Idan kuma baka mana subscribe ba, ka yi subscribe na wannan channel domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora.